ina gaishe ku a cikin sunan Yesu almasihu wanda ya mutu sabili da zunubanmu. Kamar yadda muka yi bincikenmu kwanaki a cikin farawa Sura 3 aya 1, za mu ci gaba daga aya 2 zuwa 6. Ubangiji Allah ya taimake mu, ya sa mu gane mu koya daga cikin maganar Allah. Aya 2 ya ce, sai matan ta ce wa macijin, ma iya ci daga cikin itatuwan gonan, amma Allah ya ce, ba za ku ci daga cikin yayan itacen da yake a tsakiyar gonan ba, ba za ku taba shi ba, don kada ku mutu. Kamar yadda muka ji a aya 2 nan a 3, matan ta faɗa kamar yadda Ubangiji Allah ya ba su doka a cikin farawa Sura 2 aya 16 da 17. Ubangiji Allah ya taimake mu. A aya 4 na farawa Sura 3 ya ce, amma maciji ya ce wa matar, hakika ba za ku mutu ba. Allah ya taimake mu. Iblis ya fara aikinsa kenan. Shaidan ya fara aikinsa. Na menene? Aikin ƙarya. Da kuma menene? Cinikin kansa yake yi. Allah ya taimake mu. Amin. Kamar yadda za mu duba a cikin Yahaya Sura 8 aya 44 ya ce, kuna ubanku Iblis ne, niyyarku wa ku aikata burin ubanku, shi dama mai kisan kai ne, bai zauna kan gaskiya ba, don ba ruwansa da aikata gaskiya. Duk sa'an da yake karya, cinikin kansa yake yi, don shi makaryaci ne, uban makaryayi kuwa. Ubangiji Allah ya sa albarkacin karatunsa. Kamar yadda muka ji a cikin Yahaya Sura 8 aya 44. Ta farko za mu duba, don shi makaryaci ne. Shi makaryaci ne. Allah ya ce, idan kuka ci daga ‘ya'yan itacen nan za ku mutu. Shi kuwa da ya zo ya ce, hakika ina gaya muku ba za ku mutu ba. Shaidan makaryaci ne. Abin biyu shi ne, cinikin kansa yake yi. Ta yaya yake cinikin kansa? Yana cinikin a Hawwa, yana so ya kawo ta zuwa ina, zuwa gidan hallaka. Ubangiji Allah ya taimake mu. A cikin aya 5 na farawa Sura 3 ya ce mana, gama Allah ya sani a ranar da kuka ci daga itacen nan, idanunku za su bude, za ku kuwa zama kamar Allah, kusan nagarta da mugunta. Ubangiji Allah ya taimake mu. Kada kuka ji a farko aka ce mana shi uban makaryata ne. A nan shaidan ya fara ba su bayanin amfani rashin biyayya ga Allah. Idanunku za su bude, za ku kuwa zama kamar Allah. Abin da ya gaya musu kenan. Ku san nagarta da mugunta. Ubangiji Allah ya taimake mu. A cikin aya 5 ya ce, gama Allah ya sani, wato ya nuna musu kamar akwai abin da Allah baya so su samu a cikin wannan, kamar Allah ya ɓoye musu waɗannan abubuwan. Shi ne dabarar shaɗan kenan. Ko da yaushe zai nuna maka amfanin aikata zunubi, amfanin satan kuɗi, amfani yawo neman mata a waje, amfani yin karya, kada duke ka, kada kama ka da laifi, ka zama kai mai gaskiya. Abin da yake nuna musu kenan. Allah ya taimake mu a cikin sunan Yesu. Kamar yadda Iblis ya yi musu bayanin amfanin rashin biyayya ga Allah
ya boye musu wani abu wanda bai tabbatar musu da shi ba. Ya ce musu akan cewa ba za ku mutu ba. Ya boye musu mutuwa. Bari mu duba a cikin ruya ta Yohana Sura 21 aya 8. Ya ce, amma masaurata da marasa ban gaskiya, masu bautan gumaka da dukkan makaryata, wurinsu zai kasance a cikin tafkin wutan da yake farat wuta mai ci. Wannan fa ita ce mutuwa ta biyu. Abinda shaidan ya ɓoye musu kenan. Duk masu aikata waɗannan abin da muka karanta a cikin ruya ta Yohana Sura 21 aya 8, duk masu aikata waɗannan inda su kasance na har abada shine tafkin wuta. Allah taimake mu, Allah taimake ni, Allah taimake ka. Ba aya 6 na farawa Sura 3 muka ci gaba, yace matar ta ga yadda itacen yana da kyau, yayansa kuma kyakkyawa, abin sha'awa ne kuwa ga ido, abin marmari ne domin bada hikima. Ta sinka daga yayansa, ta kuwa ci, ta kuwa baiwa mijinta waɗansu, shi kuwa ya ci. Kun ga da shaidan ya sa Hawwa ta faɗi, sannan kuma sai ta kaiwa mijinta, shi wa ya ci. Ubangiji Allah ya taimake mu, ba za mu shaidan biyayya ba. Duk lokacin da ya zo yana cinikin kansa, za mu kore sa a cikin sunan Yesu. Abin da ya kawo faɗiwan Hawwa a nan shine, za mu duba ciki, matar ta ga yadda itacen yana da kyau. Na gani idanunta ya kai ta ga aikata zunubi. Ta siya tana kallon itacen har sha'awansa ya shige ta. Aya 6 na farawa Sura 3 ya ce mana, matar ta ga yadda itacen yana da kyau, yayansa kuwa kyakkyawa, abin sha'awa ne kuwa ga ido, abin marmari ne kuma domin ba da hikima. Ta sinka daga yayansa, ta kuwa ci, ta kuwa baiwa mijinta wasu, shi kuwa ya ci. Za mu duba abubuwa guda 3 wanda ya sa ta faduwa a nan. Na farko shine matar ta ga yadda itacen yana da kyau. Na biyu, abin sha'awa ne kuwa ga ido. 3, abin marmari ne domin ba da hikima. Mun ji kenan. Kamar da Iblis ya rinjaye ta, maimakon ta kwabe sa ta ce masa Allah ya riga ya ba mu doka, shi ya ajiye mu a nan, ba ta yi hakan ba. Ta zo na ta ba sa zarafi har ya ba ta abin da yake bukata. Na ɗaya, sauraronsa da ta yi ya sa ta zama matan ta ga yadda itacen yana da kyau, ya sa ta yi marmarin cin, har ta duba ta gan kan cewa itacen nan yana da kyau. Na biyu shine abin sha'awa ne kuwa ga ido. Wannan abin ya kamata same shi, wannan ainawa ne, ko ya aka yi wannan sai na samu, wannan abin yana da kyau. Ka gani Iblis kenan. Abin marmari ne kuma ba don ba da hikima. Mun ji kenan. Hikiman da ba na Allah ba, hikiman banza da wayon banza na duniya, ba na Allah ba ne. Ubangiji Allah ya taimake mu. Timoti ta farko Sura 2 aya 14 ya ce, ba kuwa Adamu aka yaudara ba, amma matar ce aka yaudara har ta keta umarni. Mun ji kenan. Ta zo na ta ba ma shaidan zarafinta, har ya sa mata sha'awan cin itacen da Allah ya ci kada su ci. Allah zai taimake mu kuma zai taimake ka. Shaidan bari zo da dabararsa har ya yaudare ka ka aikata abin da Allah baya so ba cikin rayuwarka, a cikin sunan Yesu. A cikin Yahaya ta farko Sura 2 ya gaya mana aya 16,
don kuwa duk abin da yake duniya kamar su sha'awa iri ta halin mutuntaka da sha'awar ido da kuma alfarwan banza ba na uba ba ne, na duniya ne. Mun ji ko? Kamar su sha'awar ido, alfarwan banza, fahariya, waɗannan abubuwan da muka karantawa, Yesu bari zo daga sama domin ya kwashi yayansa ya same mu da irin wannan halaye ba a cikin sunan Yesu. A cikin Yakubu Sura 1 aya 15 yace, sa'an nan bayan da sha'awar ta yi ciki ta kan haifi zunubi, zunubi kuwa sa'an da ya balaga yakan haifi mutuwa. Ubangiji Allah ya taimake mu, kamar yadda Ubangiji Allah ya gaya mu kan cewa idan kuka ci daga itacen nan za ku mutu, hakan yake. Wannan maganar Allah gaskiya ne. A cikin Korintiyawa Sura 2, don kada, a cikin Korintiyawa Sura 2 aya 11, don kada shaidan ya rinjaye mu da yake muna sane da barbarunsa. Idan muka ci gaba da bincike, muka ci gaba da koya da maganar Allah, za mu gane dabarar shaidan ya yake zuwa, ya yake damfara 'ya'yan Ubangiji a cikin sunan Yesu. Kamar da muka ji a cikin Korintiyawa ta 2 Sura 2 aya 11 yace, don kada shaidan ya rinjaye mu da yake muna da sane da barbarunsa. Ubangiji Allah ya taimake mu. Abinda ya kawo faɗi wasu kenan, ta kuwa ci, ta kuwa baiwa mijinta waɗansu, shi kuwa ya ci. Mun ji kenan abinda ya kawo faɗiwan Adamu da Hawwa'u a farko kenan, shi ya sa yau muna mutuwa. Babban abu shine abin godiya ga Allah, Yesu ya zo domin ya wanke ni, ya wanke ka daga wannan halin zunubi da kuma wannan tushen zunubi wanda ke cikin halin mutuntaka a cikin sunan Yesu. Allah ya taimake mu ya kuma sa mu zama da nasara a ƙarshe a cikin sunan Yesu.